na yadda dake na aminta dake amma yanzu kin saka zuciya ta shakku wannan shakkun da na samu kuma a halin yanzu ya rusa komai dake tsakani na dake zuwara ke kin sani ba a cin amana ta in yafi me yasa ke kuma kika ci amana ta na rantsa da sarkin da yake busa man nan fashi da na kama shi sai dai uwarsa ta haifo ni na rantsa da girman Allah billu ka gama aure a rayuwarka ni ce matarka ko zan haihu ko bazan haihu ba in dai ni yar halakce cikin uwata da ubana ke ce da kanki kike son ki halaka ni ba ta son wannan abu ya zake haka me kuma nayi mallam ya zai miki aiki da sunan mijinki amma a ba wani ya ci wani kuma duk wanda ya ci zai mutu aljanin duniya sun fusata in dai da sunan mijinki zai aiki to aikin ba zai yi ba Eu Sena and Media Production Presentations comes to you with another family saga. Zaluma, Zaluma. Meke faruwa? Bazan kara cin abinci ko kuma in sha wannan abu ba. Matarka ko ba ta ci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce silar arzikin mijinki tun kafin ku yi aure. To ai wannan ko duniya ma ta shaida haka. Komai zai warware. Koma menene za a aikata? Ai ni akan wannan ba abin da ya min zafi a gaban ta ma sai in fada. Kin ga duk arzikin nan na samu a duniya hajiya silar ta ce. To ita ce silar sai me? He intend to marry another wife. He tied her veils to get control over him with all her strength. Who will succeed? Find out in Zaluma. Na lura da kai uwa ba a hayyacin ka kake. Amma na kasa gane me hakikanin damuwar ta. Lafiya me yake faruwa ne haka a wajen nan? Barawun cikin gida na kama miki. Hajja ni ba barawo bane. To idan ba barawo bane kai me ka ga cikin gidan mutane a wannan lokacin? Hajja ban nuto ta hanyar da zan ganki in ba ta wannan hanyar ba. To me alaka ta da kai daga har kake bibiya ta har ka shigo min cikin gida a wannan lokacin? Alamu fa ni ya ma gama nuna min fasan ta kake. Ni ka matar aure ce. Ni ma ina da mata. Me ka zo kai ma? Kawai na zo in ganki ne saboda hankali na ya kunta. Wannan kana so ƙarshen kai kyau kwa? To ni fa ina son ki ne. Ke ma kina so na? To ni ma ina son ka. Hajja gobe da sassa fake ne. Produced by Malam Wicked Zaitawa. Screenplay Al-Amin Abu Muhammad. Executive producer Ahmed JSD. Zaluma. Kun tuni na san Jamilu ya dade da samun matsalar da kanya. Kada na ƙara jima kamar ce wannan magana daga baki. Ni fa ba na san farigima fa. Lallai mana shi. Dan zuzuwa ba abin yadda bane. Ya ki kwabe wato anya ba su suka buga shi da kasa ba. Ku nema kanku mutta. Wannan wani irin shirman banza ne zaka kama ga shigo mutane gida ba tare da neman izini ba. Baka da gaskiya. Zaluma directed by Hussein Ali Muhammad. Kai kai raifin kai kuma kai kisa ko? Kin biya kuɗi kin kawo aiki. Bana son mu ƙara haɗuwa. Hakan ya mu. Bana so mu ƙara haɗuwa. Zaluma coming your way soon. Za ku dinga samun wannan shiri na Zaluma duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.